Me kake so? Wasan Hausa. Wanne? Madubin duba. Virus? Z. A cikin wa'annan fina-finan wanne ka fi so? Mutanen nan jagirai ne da ni. Shi ma kuma da zai kai karan mu jahili. Kwanakin baya kin kai karan jarumi Adam A. Zango kotu. Ya yi miki ciki. Menene gaskiyar wannan magana? Mujallar gani da ido kashi na 3. Garnagadi na wajen sama ga zakin fama. Doron Allah mai tamaba na mutane ba. Ya sardauna. Turkashi kun riga kun kalli gani da ido kashi na 1 da na 2 kun kayatu matuƙa to yanzu albishirinku mujallar gani da ido kashi na 3 ta sake fitowa inda za ku kalli aktoci maza da mata masu shirya fina-finai furodusoshi daraktoci da sauran masu ruwa da tsaki cikin harkan fina-finan Hausa su yi muku ƙarin bayani kan abin da ya shige muku duhu. Wani jarumi kika fi so a haɗa ki da shi a fim? Adam Zango. Kai fa malami ne bai kamata ka riga irin wannan farcin ba ya kake magana kamar na jahilai. Jakar ubanka. Na ce maka jakar ubanka. Mujallar gani da ido kashi na 3. Da ganin ki sai na kamu. Ga shi kin zama jinin jikina. Lokaci guda na kamu. Cikin fina-finan Hausa da abin da ya shafi kashin kansu gani da ido shirin kamfanin Films Hausa. Wani jarumi ko jaruma kika fi so a haɗa fim? Lawan Ahmad. Me yasa kike son yin acting da Lawan Ahmad? Mujallar gani da ido kashi na 3. Menene gaskiyar maganar aure da ke tsakaninki da Adam A. Zango? Hello? Maryam, an ga jaka. Hello Aisha, an ga jaka. A cikin jarumi Alimbu da jarumi Adam A. Zango, wane ne tafi jin daɗin mu'amala da shi? Mujallar gani da ido kashi na 3. Bayan an ce duk abin da ka gani ba da kyau. Fa yughayyirhu bi yadihi. In lam yastati fa bi lisani, in lam yastati fa bi qalbi. Mata ku ɗau turame yayi kuma ku ce na dai anye sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi yayi kuma ku ce Kano Dallami uban matasa yayi. Wannan kiɗin mata ne in namiji ya taka yawa ne. Mu bar su sun sha'anin su mu da mu ce Kano Gani da ido kashi na 3 mujallar kundin nishadi na 'yan fina-finan Hausa na kallo da ido ya fito kasuwa ku nemi naku ku sha.